tashi cikin datti ka taho har dare an zo har magariba har isha an gama ka gama hayaniyarka da surutanka ka dawo ba burushi ba asuwaki ba wanka ba turare hammata ta zama kamar ta zama da haka yan wa a dinga gyarawa kamshi kawai matar kama haka in ana haka kuma mata ta tsaya sosai ka dinga ba ta kuɗi kuma ta je ta siyo kayayyaki yawwa kayan shafe-shafe kana ba matarka in kai ma ka gano ka siyo mata in kuma ta ce tana so za ta siya don harkoki suka wa maza waya wani ba zai tuna ba ma ta ce kayan shafe-shafenta ko turarukanta sai ka sai mata ko ka ba ta kuɗi ka raka ta je ta siyo wance zo mu je ki siyo kayayyakin nan abinda isa ma ban siyo miki ba zama na shige ta gurin don kan siyo miki wannan baya irin kamshin da kike so ba sai su aje wajen turare a bude kalolin mata ta fesa wannan ta ji ya ta ce kai wannan ya yi to a siya sai ta ce a bata guda biyu ka ce a karo uku karbi 5 in ya fito kawai 5 din ne ya gwaba 5 ƙara ɗaya su zama rabin dozan to ka ji daɗi kenan kuma in ta fesa mata suna son ayaba sai dai Allah ba su haƙuri wani lokacin harkoki ba sa ba mu dama in ta fesa ka ji ƙance kai amma gaskiya kin samu kafa ka gwada wai ka san turaren nan ne ka ce ka amma gaskiya kin samu wani turare mai kyau wannan turaren yana da ƙamshi ko ka mamance da an siyo ai yana da kyau ko kuma ta ce mai gida wannan muka siyo din nan ne farin nan kamar nan ba irin wannan kamshin yake ka da ya zo ma hannunki ya ƙara kamshi haka ne a lallaba a gyara kwana nawa ne aka rayu da matarka ba kamshi ba ka sai mata humra ba ka sai mata spray body ba ka ba ta jambaki ya kamata duk mu gyara don Allah kuma mu dinga tsafta sosai kai wanka da safe na watsakewar jiki in ka gama harkokinka ka dawo gida magariba ka samu kai in ba kai ba ka gama kai isha'i ka yi wanka ka zauna ka ci abinci tare da su tattauna hankali sai ya kwanta lafiya ta karu soyayya kuma ta daɗa amma mutum an maka aure ko kayi can kawai ka tafi ka dawo kai ka fi kowa gajiya kana maiko kana wari ka zo ka kwanta bacci kawai baka san me take ciki ba in ma wankan ta da daddare bayan isha baka magani ba ko kuma ita ta shiga hijabi ta zanduma hijabi ba gaira ba dalili hijabi sai a titi gurin mijinki hijabi ki zauna ba hijabi ki ajiye mayafi ki zauna to wannan yana taimakawa miji yana ƙara soyayya da shauƙi yana kuma janyo afkar da abubuwa amma kin shiga hijabi gaban miji kuna cin abinci cikin hijabi ba ƙarshen ma miji shi da ganin jikin mace dai irin wannan da ado sai dai ko ya fita irin kasiyatun ɗin nan hariyatun su suke taimaka masa ya ɗan kaga ba kyau duk wannan tarbiyya kai za ka yi wa matarka ko kuma kawai in ka ji matarka ta shigo ba ka ji kamshi ba sai ka tashi ka ɗauko turare ka fara fesa mata ka ce aike amarya ce gara a fesa za ta gane wannan turaren ya yi miki to jeki da shi ai tana da shi ka sai mata amma ta zo ɗakin ka bata fesa ba ko ka shigo ɗakin ta ka ji ba kamshi amma ga kawai mutane su dinga tsofar da kansu lokacin tsofa bai ba amma gyara jikin nan wallahi wajibi ne musamman na maza wallahi akwai ban takaici ni na baka ya na zo na ji kana wari ba kwace ya ta zan ba saboda Allah in je gunna sawa yar mutane bakin ciki ai tsafta kana da turare koyaushe a jikinka in ma wani waje ka je ko wurin aiki in za ka tafi ka kintsa ka gyara an ka kusa shiga gida ka daɗa shashafawa shi ne magana wallahi mai gida tun ɗazu nake jin ƙamshi a ka kusa shigowa shi ne magana
amma mutane sai kaga ana rayuwa kamar auren awakai. Miji wari mata karni. To kaji dai abin da nasi ya ce a sai mata kayan shafe-shafe, idan kuma ba ta yin shafe-shafen ka yi haƙuri kawai ka je ka nemo wata kawura. In ya so ka zama babban mutum, kana da mai ado kana da mara ado. Kar ka sake ta, auro wata. Da kuma wato haske na jiki shi ne musamman a baki yana haske yana kyau. Tafalluj kenan, a wanke baki a burushi ba so ɗaya ke yi ba. Shi ya tashi da safe sai ya yi burushi, sai da safe sai wata safiyar. A'a, in an jima ma ka ci abinci ka yi burushi, karka ci kuma tuwon kuka mai daddawa ka wanke bakinka da burushi, ka yi burushi ka wanke, in ba haka ba daddawa sai ta kai ka tabaru. Wallahi ka wanke bakinka in ka ci tuwo mai ko tafarnuwa ko mai albasa, in ka ci kaga za ka ci albasa, za ka ci tafarnuwa in kana so magani ne. To idan ka gama ka yi burushi ka wanke sosai, goge ka goge, kuma ka samu aswaki ka yi aswaki. Shi dama yana ƙarfafa haƙori, aswaki ko kai burushi kai aswaki yana ƙara ƙarfin ido, yana ƙara ji, yana ƙara ƙarfin halara. Aswaki yana gyara duk cututtuka, yana aswaki. To ko kai burushi kai aswaki, saboda shi aswaki wata sunna ce mai ƙarfi. Akwai inda in ma burushi ne ba zai je ba, to aswaki yana, saboda albarkacin manzon Allah shi yana. A kula da baki sosai, don yanzu nan sai baki ya janyo matsala. Mutum ya ci abinci bai wanke baki ba, ya bacci ya tashi, to wannan yana ko tashi daga bacci ka ci abu baka wanke baki ba, shi ma yana haifar da warin baki. To duk waɗannan abubuwan a tabbatar na ta zama tana da hasken haƙora, a wanke sosai, saboda musamman kis ana yi da baki ne. Wani kis ɗin baki na wari sai kai ya kama ciwo, an zuba mu guba. Yawwa. Da kuma gyara kai da gashin kai, shi ma na gyara shi. Abin da ya sa muke cakuɗa da maza, ga mace ake ta cewa ta yi, har maza ma gyara kan nan, tsefe shi, a wanke shi, a je da raya, a gasa shi, a fitar da gashi, a sa mai, a yi masa abubuwa mai kamshi da sauransu. Wani in ya ji ma kan matarsa yana kamshi, ko ka yi tafiya in ka tuno kamshin sai ka yi kewa gida, nan da nan sai ka fara zancen gida. Amma kan matarka na wari, har matarta na tsami, in za ka kwana 7 ma ba sai ka yi 7 ba, ka ɗan huta. To na biyu, da kuma ladabtarwarsa wato a gare ta da neman wajen kwanciya na jima'i. Na uku, kuma za ka wajen ladabtar da za ka yi duk abin da zai faru wajen jima'i, musamman a ce ko amarya ce bata san komai ba, ka koya mata, ka gaya mata. In ka bata a yadda ka bata haka za ta tafi. Ta san martabar wannan harkar, ita ce auren, ita ta hada. Kar mace ta zo ka gama komai ta ne maka ladabi, ta ne maka da abin da kake so na magana girki da tsafta da me, a zo kwanciya ta ma wulakanci, to ta rusa. To ka koya mata, ka gaya mata, ka ladabtar da ita a nan ne ake so a samu mace mai kyakkyawan kai, mai nutsuwa, ta zama kamar raƙumi da akala a wajen kwanciya da wajen jima'i. Ba a so mace ko talkata ce abin da zai tada hankali ya ɓata rai. Idan ana samun matsala wajen kwanciya, sai zan zo kwanciya za ta tayar da yin wani abu da zai taɓa zuciyarka, to in aka samu ciki sai a samu ɗan daba, ko a ji a sa a haifi da kiki. Kaga duk mai gari ya waya,
ko a zo a haifi mai ɗauke-ɗauke mai son zuciya. Amma wajen kwanciya ko me za a yi a ladabtar da ita a koya mata abin da za a kauce wa haɗari saboda samun 'ya'ya. In kuma ta fita ba tare da izininsa ba, ladabtar da ita wuraren ladabtarwar ne, shi ma duk dukan ne. Wajen harkar jima'in ma na bugun ne, amma gaira mubarrahin. In kuma ka gaya mata ga yadda ake ta gyara shi kenan. Idan tana daɗaɗa wa miji wajen kwanciya, duk magungunan da mata suke nema suke sha suke kama-kaman a sha wannan don ni'ima a sha wannan, duk ta kyale ta tsaya zuciyarta ɗaya ta kyautata masa, ta ba shi haɗin kai sosai, ta zo da abubuwa na farin ciki. Yin wannan in miji ya ji daɗi kafin jima'in sai Allah ya jike ta da ni'imar da ba maganin da za ta sha ta samu wannan. Amma ba sa gane haka. Mace sai ta je ta sha magani na 50,000 na 100,000 don ta ni'ima, kuma ta zo wajen kwanciya tana yi wa miji girman kai, tana gwada jin isa.